Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na idon mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin idon mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin idon mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallo ko sauraronmu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke karantawa a jaridu kuma suke kallo a talabijin. A zauren namu yau da ni Umar Faruk Musa zan jagoranta, muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na farin wata, sai kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya wanda ya taɓa aiki a gidan rediyo na BBC, sai kuma Hassan Maina Kaina, wakilin gidan rediyo na Amurka da ke nan Abuja. A jerin abubuwan da za mu tattauna a taskata mu a yau har da kace na cin da biyo bashin da shugaba Muhammadu Buhari yake neman ya ciwo Najeriya domin gudanar da su muhimman ayyuka, saboda abin da kamar da ya bayyana wa 'yan ƙasa, yawan ayyukan da ke gabansu ba zai isa ba daga haraji ko kudaden da Najeriya ke samu, dole sai an ciwo bashi da kasashen waje. To amma waɗansu ƙwararru da 'yan ƙasa suna tur da Allah wadare da wannan yanke shawarar domin basukan da Najeriya ke da shi a kanta yanzu ya haura dala Amurka miliyan 80,000. Me ake ciki da kuma dokan nan ta takaita bayanai ko kare darajar 'yan ƙasa da majalisar tarayyar Najeriya ke ƙoƙarin fitarwa, ganin cewa tsohon shugabannin ƙasa da ma masu shirika al'amura sun fito fili suna cewa dabara ce da ake yi wa 'yan Najeriya domin a hana su bayyana albarkacin bakinsu. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umaru Zulum ya fito fili lalle ya yo hayan 'yan banga daga ƙasar Kamaru su 150 domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe da 'yan bangar jihar Borno da jami'an tsaro na ƙasar Najeriya domin yaƙi da ta'addancin 'yan Boko Haram a gabas a arewa maso gabacin Najeriya. Ga alama dai tsuguni ba ta ƙare ba a rigingimun da ake fuskanta tsakanin hukumar 'yan sanda ta Najeriya da kuma hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sandan, domin tuni wata kotu a Abuja ta ce lallai rundunar 'yan sanda ta Najeriya wato Sufeto Janar na kasar kenan shina da ikon ɗaukar kurata saɓanin ƙarar da su 'yan hukumar kula da aikin 'yan sandan ta kai cewa ita ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa iko ta yi wannan. Za mu ji ƙarin bayani dangane da wannan. Mun gadi ana cewa shugaba Buhari ya ciwo bashi na wato dala Amurka miliyan 30,000. Wasu sun ce a yana neman majalisa ne ta bashi damar ya ci wannan bashin na naira miliyan 30,000. Kuma me ake ciki? Ƙwararru da masana suna ta suka akan wannan yunkurin na cin bashin nan, yayin da shi shugaba Buhari yake jaddada cewar cin bashin ya zama wajibi domin da shi ne ake so a yi wa ƙasa muhimman ayyukanta, saɓanin kace na can da suke cewar ai kamar bashi ne zai yawa ba wasu ayyuka ba ne na kawo ci gaba da ake so a yi cikin Najeriya. Shin idan aka auna waɗannan maganganun guda biyu da ta shugaban ƙasar da na 'yan ƙasa da na ma 'yan majalisa waɗanda su kuma suke cewa dama su duk abin da shugaban ƙasa ya zo yana neman mashi za su yi, menene makomar tattalin arzikin Najeriya da kuma rayuwar al'ummar ƙasa? To ya kamata dai a tuna cewa can baya Najeriya ta samu kanta cikin turun bashi, wanda har wata tsohuwar ministan kuɗi ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo wato Ngozi Okonjo-Iweala ta jagoranci nemo afuwar a rage bashin sai a soke saura, kuma Najeriya ta biya wani bangare na bashin sai aka yi mata afuwa aka yafi saura. Saboda haka sai da Najeriya ta kai kakaf ba abinta ko kwabo a duniya. To daga baya bashin nan ya zo ya yi ta taruwa har yau an waye gari ana bin Najeriya kudaden da sun kusan kasa bashin can da ake binta can baya na gwamnatin nan da ake cewa gwamnatin Obasanjo da ake cewa ma bata iya sarrafa kudin Najeriya ba. To yau bashin da ake bi ya kai inda ya kusan kasa bashin da aka biya can baya har kashi biyu. Sannan ayyukan da ake yi da basussukan nan su ne abin da ke da ayar tambaya. Shin da ake ciwo basukan nan
ayyukan me da me ake yi wanda talaka zai ji cewa an ciyo bashi da sunansa kuma ya more ma bashin nan. Yanzu shugaba Buhari ya ce zai ciyo wannan bashi ne domin a inganta wutar lantarki, a inganta aikin gona, a samar da hanyoyi da sauransu. Amma 'yan ƙasa suna tambaya wace wutar lantarki kuma wadda ka riga ka sai da kamfanoni ka baiwa waɗansu masu zaman kansu su gudanar, ya za ka sai da ma mutum abu kuma ka ce ka ciyo bashi domin kuma ka inganta wannan abin. Amma mun gani ana cewa gwamnati za ta kwace ko za ta soke wannan saidawar da aka yi domin bai zama ƙasa alheri ba ga wata ne shirye-shirye ne ko tanadin cewa idan aka kwace wato mallakar kamfanonin nan daga waɗannan kamfanoni masu zaman kansu da ke samar da wutar lantarki ko rarraba wutar lantarki, Najeriya za ta bukaci ta yi wannan aikin da kanta. In ko haka ne zai fi zama aikin hankali a jira tukuna har a kwace ma waɗannan kamfanonin masu zama kansu su dawo hannun gwamnati, sannan gwamnati ta duba ta ga me za ta yi. Don yanzu gwamnati ai ba su ko dawo hannunta balle ta ga nawa take bukata ta inganta. Kuma abinda dama masu sukar cin wannan bashin ke faɗa shine shugaban ƙasa bai yi bayani filla cewa idan an ciyo bashin da me za a yi, in tituna za a yi guda nawa kuma na ina da ina, in aikin gona ne da me za a saya, bashi za a ba manoma ne ko kayan aiki za a saya. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a fito filla a wa mutane bayani. Amma a ce bashin da za a ciyo yau halin da ma muke ciki, an ce wannan kasafin kuɗin da aka yi, bashin da ake biya daga ciki, kuɗin da ake cirewa don biyan bashi sun fi kuɗin da aka cire domin jema jama'a aiki, kuma za a ƙara bashin duk da haka. Kuma gwamnati ta ce ta ƙwato kuɗaɗe daga masu cin hanci da rashawa. Gwamnati ta ce ta toshe kafofin da ake sata kuɗaɗen gwamnati, don haka ta tara wasu kuɗaɗe na daban. Duk waɗannan abubuwan an kaci cin hanci da rashawa, an mai da kuɗaɗe daga kuɗaɗen abacha, daga kuɗaɗen da ake kamowa daga mutane, daga kuɗaɗen da masu kwarmato whistleblower suke faɗa ana samuwa. Har yanzu ba a ga kuɗaɗen ba, kuma ba a ga abin da aka yi da su ba, kuma an ce ana so a ciyo bashi. Malam Nasiru. To, ni abin da ma zan tambaya shine, ba na man cewa a zauren nan da muka zauna a makon da ya wuce, mun yi magana wasu kuɗaɗe na wanda suka danganci harajin mai na wajen biliyan 62 da ake so a karɓo wa Najeriya, ko kuma an kusa ma karɓa wannan kuɗin, wanda aka yi ta kace na ce a kan ɗan tukwicin da za a ba su turawan da za su je su karɓo mana wannan kuɗi. To ina wannan kuɗin yake? Idan har muna jira za mu karɓi wannan kuɗin, don me za a tafi a ce sai an ciyo bashi kuma na dala miliyan 30,000? Kaga wannan ai bai ma taso ba. Sannan kamar yadda mun gadi yake cewa duk wani abu ma da aka ɗauko giri za a fara a wannan gwamnatin, da an fara sai kaga abin ya ki tafiya. An ɗauko maganar kamfanin jiragen saman Najeriya, wanda aka tafi har London aka ce an ƙaddamar da wannan abu. Har yau ba mu ji komai ba a Najeriya nan. Kuma idan ka kula, ƙasa kamar Habasha da abin da suka dogara kenan ma a duniya kwata-kwata harkar sufurin nan ta jirgin sama. Sannan idan aka ce Najeriya ta samu irin wannan jirgin saman a nan, saboda yadda muke a tsakiya da Afirka da duniya, mutane da yawa daga ƙasashe da yawa Najeriya za su zo su shiga su tafi wasu wurare. Amma yanzu 'yan Najeriya na son tafiya sai ka je Habasha, sai ka je Dubai, sai ka je London kamun ka kama jirgi ka tafi wata ƙasar. To waɗannan abubuwan su ne kamata a ce gwamnati ta duba ta yi su. Yanzu suna ganin cewa kamar rashin faɗin me da menene za a yi shi ya sanya watakila jama'a wasu ba su fahimci menene muhimmancin a aro wannan miliyan 30,000 ba. Alal misali, wasu ƙwararru suna cewa inda za a sa wannan kuɗin ne a fannonin da zai zama kamar saka jari, kamar za a samo kuɗin shiga ga Najeriya idan ta kashe su, to wannan zai zama alheri ga ƙasa. Amma galibin basukan da ake cewa a baya, wanda ake sa a cikin kasafin kuɗi, wanda muka ga kamar a kason da ake yi wa al'umma muhimman ayyuka ma iya kashe rabin abin da za a biya albashi da allowance da kuɗin kula da ma'aikata da dai sauransu. Wannan kamar cinyewa ake yi, ba wai za a saka kuɗin ne domin su haifar da wani abu ba. To ai shine kaga kamar wannan harkar jirgin saman nan da an saka, ai za a gani harkar jiragen ƙasa, an yi na Lagos zuwa Ibadan ana nan ana yi, amma mu nan tun daga Kaduna zuwa Kano zuwa Sokoto zuwa Maiduguri har yanzu ba a ƙara ko inci ɗaya ba
inda aka bar shi a Kaduna din nan, wanda waɗannan su ne hanyoyin da za su rika kawo gwamnati kuɗi, zai rage musamman yanzu da ake da matsalar tsaro din nan. Idan aka ce an fito da irin waɗannan hanyoyi na jiragen ƙasa, ko shakka babu zai rage irin waɗannan fitinu. Hassan Maina, dala Amurka miliyan 30,000 ne shugaba Buhari yake cewa zai ciwo bashi, amma wasu na ƙididdiga bashin Najeriya ma da ake binta dala Amurka miliyan 84,000, kuma kamar an samu ƙarin kashi 13 cikin 100 daga shekara ta 2018 zuwa yanzu shigowar shugaba Buhari da yana gudanar da mulkin ƙasa. Shin basussukan nan akwai hujja a damu cewa ya yi ma ƙasar nauyi, ko kuwa ya kama a auna daga irin ayyukan da za a yi wa jama'a su ga moriya a zahiri domin su yaba cewa sun fara cin roma ko lagodon demokradiyya? Wato idan muka duba a baya lokacin da gwamnatin Obasanjo ta biya wa Najeriya kakaf ɗin bashin da ake binta, abu ne wanda ya sami yabo daga ciki da wajen kasar, musamman su talakawan kasa waɗanda duka wani nauyin wannan bashin dai a kansu ke karasawa. To bayan an gama wannan ana murna ashe ba a rabu da bukar ba, sannan a hankali gwamnatoci suna ƙara cin bashin nan kaɗan har aka zo kan gwamnatin mai ci yanzu, wanda suka tara makudan bashi akan Najeriya, kuma har yanzu suna da zumar ci gaba da tara irin wannan bashi din. Idan muka duba ɗaya bangaren kuma, musamman wannan gwamnati a lokacin ta ne aka ce an bullo da wannan asusu na bai daya, a single treasury account. A lokacin wannan gwamnati ne ake cewa hukumar custom tana tara wa Najeriya kudin shiga naira biliyan 16 kullum rana ta Allah. Sannan baya ga kudaden da ake cewa ana karbuwa daga hannun wato asusun ajiya na marigayi Janar Sani Abacha, idan ka haɗa waɗannan kudaden gaba ɗaya, idan har da gaske ne, to masana da dama suna ganin cewa babu wani hujjan da za a ce bashi daga kasashen waje domin a yi wa wani hidima a ƙasa. Misali, idan muka duba wannan nauyin bashi din, 'yan ƙasa ba sa gani a ƙasa. Idan da ma ce misali an masani cewa a baya an yi ta karɓo irin waɗannan basuka din, idan misali irin waɗannan basukan da ake ci a ce an yi wata masana'anta ko wani kamfani na gwamnati wanda yake samar da kaza, to an san inda kuɗi yake tafiya. To amma za a ciwo bashi a ce an sa shi ko a cikin kasafin kuɗi ko a cikin wani hidima da sauransu, wanda su 'yan ƙasa ba sa ganin ainihin abin a zahiri. To kaga wannan lalle yana ƙara sa tsoro da fargaba a zuciyar 'yan Najeriya. Kai me kake fatar ka ga shugaba Buhari ya yi akan magana ciwo bashi nan domin 'yan ƙasa su yadda su gamsu cewa ba cinyewa ne za a yi ga kamar yadda ake kasafin kuɗaɗen yau da gobe biyan albashi da allowance ya ninkin ba ninkin kasafin da aka yi wa muhimman ayyuka na ƙasa? To ai babbar matsalar ma ne ita gwamnatin bata ce ga abin da za ta yi da kuɗin ba. Inda misali gwamnatin ta fito karara, muna son wannan kuɗin ne saboda za mu yi kaza da kaza da kaza, kaga wannan akwai dan hujja misali, amma gwamnatin bata ce ga abin da za ta yi da kuɗin ba. Sannan ni a ra'ayina gaskiya ina ganin ba ma wani amfanin cin bashin nan, domin duk mutumin da ya zama na cikin bashi ko mutum ne ko gwamnati ne ko hukuma ce, za ka zama bawan waɗanda ka ce bashin ne wato a fakaice, domin baka isa kai wani abu ba tare da bazar su ba. Saboda haka cin bashin nan bashi da amfani a zahirin gaskiya, sai dai kurum muna fatan waɗannan ɗimbin kuɗaɗen da ake cewa ana samun kuɗin shiga daga custom, kuɗaɗen da ake kwatuwa daga hannun waɗanda suka saci kuɗi a gwamnatocin baya, kuɗaɗen da ake tarawa a asusun bai ɗaya da sauran ire-iren waɗannan kuɗaɗen, ya kamata a ce ana amfani da su ne ta yadda ba sai an ciwo bashin ba. Idan har ma za a ciwo bashin, to yana da kyau gwamnati ta yi wa 'yan Najeriya bayani filla cewar za mu ciwo bashin kaza domin mu yi kaza. Gani mu leƙa maganar ƙudurin dokanan da ake so a yi a majalisar ƙasa domin sa ninzami ko taka birki ga masu bayanan da ke iya kawo ɓatanci ko tada hankalin ƙasa ko haddasa wasu rigingimu ko cin zarafin wasu da dai sauransu. Wannan ƙudurin dokar ga alama tana ta samun suka daga waɗanda ke wajen gwamnati, amma waɗanda ke cikin gwamnati su suna ganin abu ce mai alheri, kuma idan ba a yi ta ma kamar fitintinu da ringimu za su iya yin kamari a cikin ƙasa. Akwai abin da ya kamata a yi a wannan ƙudurin dokan ne domin a daidaita ra'ayoyin mutane su gamsu cewa ba hana faɗin albarkacin baki ake ƙoƙarin a yi ba, kamar da su tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida da su Bishop Hassan Kuka da su Shehu Sani da sauran dai da hadda ƙungiyoyin 'yan jaridu da ƙungiyoyin kula da haƙƙin 'yan jaridu duk sun fito suna suka akan wannan dokar cewa
za a hana 'yan jaridu ma gudanar da aikin su ba tare da tsangwama ba, kuma 'yan ƙasa a hana su faɗin albarkacin bakin su, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama ɗan ƙasa ya bayyana albarkacin bakinsa ba tare da tsangwama, kamar kashi 39 zuwa 41 da kundin tsarin mulki. Kana ganin me yasa ake kin yadda cewa ba buri na hana 'yan ƙasa magana ba ne, kamar da ita gwamnati ke ta ƙoƙarin jaddada ko tana kwatantawa 'yan Najeriya? To akwai dai manyan dalilai guda biyu. Na farko bari mu koma baya kaɗan mu dubi lokacin da aka kawo ƙudurin 'yancin faɗin albarkacin baki, wanda shi kacokau dama constitution na ƙasa ya ba da wannan 'yanci ga kowane ɗan ƙasa. To amma da aka so a kawo wannan ƙuduri na freedom of information bill, wato sai da ya kai kusan shekara 10 ana tandaɗe da shi, a yi nan da shi, a yi nan da shi, bai samu karɓuwa a majalisa ba. Aka kai shi fada shugaban ƙasa, can ɗin ma kowane shugaban ƙasa ya sa kafa ya shure, ba a so a ba 'yan ƙasa 'yancin faɗan albarkacin bakinsu. To an yi wannan 'yan ƙasa ba su manta ba. Yanzu cikin wata ɗaya wani ɗan majalisa ya fito da ƙudurin cewa a kafa wani ƙuduri na hana wato kalaman ɓatanci, amma kuma ya samu karɓuwa a majalisa, kuma har farkon kafa shi har da ba da shawarar cewa a ƙirƙiro da hukuncin kisa ga duk wanda aka kama da wannan laifi na kalaman ɓatanci. Sai jama'a ƙasa suna mamaki, me yasa ba a fito da hukuncin kisa ga masu ɓata 'ya'yan mutane 'yan mata ba, masu safara yara, masu sata akwati, masu cin hanci da rashawa? Duk ba a fito da wani hukunci ba, a yi kuma yi ƙuduri akan wannan ba, amma an yi ƙuduri akan talaka wanda ake so a buga a hana makuka. Kana nuhin kamar talaka ne kawai ke faɗin albarkacin baki? Ai 'yan jaridu da masu faɗa a jima waɗanda ƙwararru ne sun san kan ƙasa, suna fitowa suna bayyana ra'ayinsu, in ma suka ne suna suka akan waɗansu abubuwa da gwamnatin ke yi ko? To shi Bahaushe dama in yace talaka yana nufin duk wanda bai kan kujerar iko to talaka ne. Saboda haka abin da ake duba shine da yaya za a hana jama'a faɗan albarkacin bakinsu bayan tsarin mulkin ƙasa ya ba su damar faɗan albarkacin bakinsu. Shin ko kuwa saboda su jami'an gwamnati sun ga cewa ana ta nunin su da zargin cin hanci da rashawa, zargin rashin iya mulki, badakala da dukiyar jama'a da sauransu da take haƙƙin al'umma, shi yasa suke so su hana 'yan jarida da sauran al'ummar ƙasa faɗin albarkacin bakinsu, har da tanada wani hukunci mai tsanani wanda a Najeriya ba wani laifi bancin kisan kai wanda ya tanadi wannan hukunci. Me yasa suke so su fito da wannan ƙudurin? Shi yasa tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja IBB ya fito ya ce wannan wata dabara ce ta hana 'yan ƙasa wato faɗin albarkacin bakinsu, kuma haɗari ne ga mulkin demokaradiyya, domin ita demokaradiyya dama ce ta musamman ta bada na a faɗi albarkacin baki. Kar mu manta lokacin shugaba Buhari na cikin kaki ya fito da wannan Decree 4 wanda ke hana wato jama'a faɗin albarkacin bakinsu. To yanzu kuma gashi an fito da wannan bill. Shin so ake a koma can baya lokacin mulkin soja, inda idan talaka ko ɗan ƙasa ya faɗi albarkacin bakinsa a yi wa jarar da shi a hana shi shakat, ko kuwa ya me ake so yanzu? Malam Nasiru, na ga bayanan da su Lai Muhammad, ministan watsa labarai na Najeriya, da wasu 'yan majalisu suke yi da waɗansu masu faɗa a jima'a a kan goyon bayan wannan ƙudurin, domin kada Najeriya ta shiga cikin masifin yaƙe-yaƙe da tashe hankula kamar da aka yi a Rwanda da waɗansu ƙasashe wanda magana ta yi sanadin samun fitina ga al'umma, aka yi kashe miliyoyin mutane. Shin ashe gwamnati na da hujja ta dage cewa wannan ƙudurin zai zama alheri ga ƙasa, zai kawo zaman lafiya, zai hana a hana cin zarafin mutane, zai hana hana yi wa mutane kange, zai hana yi wa mutane batanci da sauransu? Me yasa kake ganin ake ta nuna kamar dai ba a yadda ba har da wannan kyakkyawan manufofi da ke tanade a cikin wannan kudirin dokar? Abin da nake ganin ya faru a nan shine an ba da wannan freedom of information bill, wato 'yancin samun bayanai, hannu ɗaya, kuma a ɗaya hannun sai ake kokarin a karbe da wannan dokar da ake so a sa. Saboda me? Saboda wasu mutane da suke cikin gwamnati ko majalisa ba sa jin daɗi yanda ake saka musu ido wajen irin abubuwan da suke yi. Kuma wannan yanar gizo ta zamani ɗin nan
duk abin da kake ko a cikin ɗakinka kake ana kwakulo shi a buga a ciki, kuma yawan abin nan ya fi shafar su saboda su suke yin badakala iri-iri a wurare daban-daban. Kuma wannan doka da ake so a kawo, ai akwai dokoki a cikin dokokin ƙasa ma waɗanda za ka iya amfani da su wajen hukunta wani wanda ya wani abu irin wannan, ba sai an ƙirƙiro wata doka ta musamman domin a zo a ci mutuncin mutane ba. Za a iya gaya mun ai dokoki na yaƙi cin hanci da rashawa akwai su a cikin kundaye na mulki a Najeriya, amma kuma yanzu ana so a fito da kotuna na musamman domin su dubi matsalar cin hanci da rashawa su yi hukunce ba a ganin dalili ke sanya a fito da wani bangare na wani kuduri domin ya yi karfi kuma ya yi tasiri cikin ɗan ƙaramin lokaci. Su gama wancan tukunna, domin cin hanci da rashawa babban matsala ce a ƙasa, zai shafi kowane bangare na ƙasa, ba wai su tsaya kan wannan cikin wata ɗaya har sun yi wannan, ina waccan magana take, ai ba su ta da ita ba, saboda abu ne da watakila zai shafe su kansu. Kuma za su iya cewa ana yin irin wannan dokokin a wasu ƙasashe, kamar yadda na ji wasu 'yan majalisa na faɗa, kan ma mu ɗau China, kan mu ɗau Iran, kan mu ɗau Saudi Arabia, inda mun san yadda tsarin mulkin waɗannan ƙasashen yake. Ka ɗauki ƙasashe irin su Germany, su Austria, su Senegal, kai har Cote d'Ivoire ma. Su ko Cote d'Ivoire abin da ya jawo suka yi wannan shine kwanan baya an samu wani ƙato aka bashi kashi akan titunan Paris, kawai sai aka ɗauka a cikin wannan yanar gizo aka ce ai tsohon shugaban Cote d'Ivoire ne Bagbo aka yi wa duka. To wannan ne ya jawo hankalin ƙasar Cote d'Ivoire ya tashi cewa har za a iya wannan abu a saka a cikin wannan, mutane ana neman a ɓata sunan ƙasarsu da sauransu, shine suke ƙoƙarin su kawo irin wannan. Su kuma ba wani hukuncin kisa ake ba, a'a ana so a bawa abin a duba shi a ga yadda za a hana mutane yin irin waɗannan ƙaharu da ƙage da ƙarya kan mutane waɗanda bai kamata ba. Yanzu kai kana yin kamar hukuncin kisan ne yasa 'yan Najeriya suke kyamatar wannan, ko a'a ana son ko ana ganin kamar za a hana su bayyana albarkacin bakin su ne akan abun da ya shafi kasar su da yadda ake mulkin su, ko yadda manya ke sharholiya ko badakala da dukiyar su kuma ana musu fallasa ta yanar gizo. Ina ganin wannan dalilin na biyu da ka faɗa shine na cewa ba sa so a duba abin da suke ciki har a rika nuna mutane ga abin da suke ciki. Wannan shine babban hujja. Su mutanen gwamnati da mutanen majalisa ai su ne kan ikon mulki yanzu, saboda haka su ido ya hau kansu, in sun yi wani abu wanda ba daidai ba mutane za su faɗa, za a gani kuma za su ji kunya. Na san Hassan Maina kwanan nan ko ai shekarar ta gabata mun ga hukunce da aka yi waɗansu mutane da suka yi waɗansu ƙazaf ta yanar gizo ɗin nan, kuma an ɗaure su gidan yari, kuma ba a yi wannan dokar ba. Ashe wannan yana nuna cewa a cikin dokokin Najeriya akwai wasu ɓangarori da ya yi tanadin a hukunta in kai mutum ƙazaf ko ka ɓata masa suna ko ta yanar gizo ko ta wace hanya ma, ba tare da wani sabuwar doka da ita majalisa yanzu take kokari ta fito da ita da wasu matakai masu tsanani da 'yan ƙasa suka fara kyamata ba? Ai wato idan ka ɗauki kundin tsarin mulkin Najeriya, babu wani laifi da za ka yi shi wanda babu irin wato babu wani sashi a cikin kundin da za a yi amfani da shi a hukunta ka. Kamar yadda ka yi bayani, idan ka ɗauki misalin a baya-bayan nan, ai shugaban hukumar alhazai ta Najeriya Abdullahi Muktar Muhammad ya kai karan wani dan gwagwarmaya Aijiwala a wata kotun babban birnin tarayya Abuja dangane da abin da yake ganin cewar kaman an bata mar suna ta shafin Facebook. Kuma bayan an ɗauki lokaci ana wannan shari'a, a ƙarshe kotu ta yanke hukunci har ma an aika shi gidan maza shekara 7 ba tare da wato gabanin a fara ma waɗannan manganu na kawo waɗannan dokokin. Wannan zai nuna ma cewar Najeriya ba tana buƙatar ƙirƙiro dokoki irin waɗannan ba ne, a'a abinda Najeriya take buƙata shine wato ainihin amfani da dokokin da zaman can suna nan. Idan muka ɗauki ita kwacakwam wannan gwamnatin tarayya mai ci yanzu, idan da a ce misali gwamnatin da ta gabaje ta yi ire-iren waɗannan dokokin, to da ita ma ba ta samu daman hawa kan mulkin ba, domin wani bangaren da ya taimaka mata wurin zuwa kan mulki shine amfani da waɗannan yanan gizo-gizo. A 'yan Najeriya ba za su manta irin maganganun da ministan labarai na yanzu Lai Muhammad yake ta yi a lokacin da yake kakakin jam'iyyar APC mai adawa ba. Waɗannan maganganun kai tsaye in ka ɗauki ma'anar wannan abin da ake so a yanzu,
ka iya cewa su ma kaman kalamai ne na batanci, domin zai zo na kurin ya shirya magana iya sauransu ba tare da hujja ba a wancan lokacin da sunan adawa. Ya ma kuma ana maida mai martani ko a lokacin ko. To abin da ya kamata a bari kenan a yanzu, idan misali a yanzu wani ya yi magana na batanci akan wani ko akan gwamnati, idan har gwamnatin ko wani na ganin cewar ba daidai ba ne an bata mai suna kuma ba hujja, zai iya zuwa kotu. Akwai dokokin na suna a ƙasa, saboda haka ba amfanin yin wani sabon doka, sai dai kurmu ce a bari a yi amfani da dokokin da damanci suna nan, domin ma da yawa suna fargaban cewar ƙirƙiro sabbin dokoki a daidai wannan lokacin kamar wani yunkuri ne na rufe bakin 'yan Najeriya, domin tsarin mulkin Najeriya ya ba da 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma wato 'yancin neman bayanai ga 'yan jaridu kenan. Sannan kuma tsarin mulkin Najeriya ya ba da bayanin cewa idan kai faɗi albarkacin bakin naka akwai abin da zaka faɗa wanda kuma zai saba da wannan sashin kuma ga hukuncin da zai maka. Saboda haka a Najeriyance a yanzu magana ta gaskiya shine ba mu da bukatan waɗannan dokoki, amma dai muna bukatan kurin ake aiki da dama can akwai dokokin da suke sa ido akan waɗannan abubuwan da ake so a yi dokokin domin su a halin yanzu. Amma kamar 'yan jaridu da ke wallafa abubuwan da wasu suke ganin na ɓatanci ne ko ƙazaf ko cin zarafi, wannan ba ganin in ba akwai irin wannan tanadi na doka da zai zama yanka ɗaya kamar ci na magani nan zai iya sanya mutane su ci gaba da gadara suna cin mutuncin waɗansu ba. Ko 'yan jaridun ma, idan misali na san cewar a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya akwai sassa daban-daban da suka yi magana akan 'yan jaridu, har ma an rarraba abubuwan kamar ɗan jarida wanda yake jaridu irin wannan da ake bugawa jarida kenan ko mujalla, da kuma wanda za a faɗa a gidan rediyo. Akwai waɗannan dokokin da suke sa ido akan waɗannan abubuwan, wanda kuma ko da 'yan jaridu ne suka yi, idan har sun wuce makaɗi da rawa ko sun wuce gona da iri, to akwai sassan dokokin da za a amfani da su domin a ladabtar da su. Kayan mu je hutun rabin lokaci da yake malam Nasiru ka jagoranci kungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, kuma na ga a yanzu ma kungiyar ta fito fili da ma kungiyar da ke sa ido akan aikin jaridar duk sun yi tir da Allah wadare da wannan kudirin dokar, kuma na ga a yanzu kungiyar nan na gaba-gaba a jerin masu yin tir da Allah wadare, hatta da ita kungiya mai sa ido akan ayyukan 'yan jaridu duk ba a goyi bayan wannan buri na wannan dokar ba. Akwai bambanci a lokacin da ka jagoranci kungiyar nan da yanzu akan bukatar kare haƙƙin 'yan jaridu, ko kuma tabbatar da ba a bar 'yan jaridu suka wuce makaɗi da rawa wurin yin aiki su kada su kai ga haddasa fitintunu da rigima a cikin ƙasa ba. To a lokacin da Buhari yake mulki ne a matsayin mulkin soja, kuma a lokacin mun tunkari decree 4 kamar yadda Mangadi ya faɗa. To kuma ko shakka babu akwai wato matsaloli da yawa da suka shafi 'yan jarida, saboda lokacin mulkin soja ne, kuma mutane da yawa ana kakkama su, ana musguna musu a lokacin. Saboda haka mun tashi haikan wajen ganin cewa mun kare haƙƙin 'yan jaridu a lokacin. Kuma yanzu wannan ɗin ma na tabbata wasu daga cikin shugabannin 'yan jarida na yanzu ba sa mancewa da irin abin da ya faru da, wanda ya jawo a harkar decree number 4 din nan har wasu ma'aikatan jarida guda biyu, Tunde Thompson da Induka Irabo, aka kama su aka ɗaure su shekara 1 a kurkuku. To mutane ba za su taɓa mancewa da wannan ba, kuma don haka ne yanzu suka fito, domin idan aka fara to su ne fa za a fara kamawa fiye da kowa, tunda su ne suke da medium, wato kafofin da labarai za su fita. Wato dama kamata ya madadin a yi wata doka wadda za ta hana kalaman ɓatanci, to kamata a magance abubuwan da ka sa a yi kalaman ɓatancin. Ai ana yi shugabanni kalaman ɓatanci ne idan suka yi watsi da adalci. A yi zaune a kafa gwamnati a kan turba adalci, a daina cin hanci da rashawa, a daina sata kudaden jama'a, a daina nuna ma al'umma bambanci. Mahukunta 'ya'yansu suna ƙasashen waje suna karatu, makarantun ne sun mutu, asibitoci suna neman magani a ƙasashen waje, talakawa an kashe musu asibitoci, hanyoyinmu yau sun lalace. Waɗanda suka kawo wannan ƙudurin da yawansu shi ɗayan da wanda ya kawo na yanzu ɗan jihar Neja ne, zuwa garin su ma titunan sun lalace. Da ya yi fafutukar gyara waɗannan tituna, na wanda ya fara kawo ƙirƙiro wannan abin Bala na Allah, shi ma titunan zuwa Zuru sun lalace. Da ya yi tsaye an gyara waɗannan tituna. To haka ake son 'yan majalisun da aka zaɓa su wakilci jama'a
su fito su yi abubuwan da za su kare haƙƙin waɗanda suka zaɓe su, ba wai su rinka yin dokoki waɗanda ka kare musu duk abin da suka yi a ce kowa ya shiru a kau da kai kar a yi komi. Duk da cewa batutuwan ɓatanci ba abu ne da za a ba goyon baya ba, kuma ba abu ne mai kyau ba, amma duk da haka ƙirƙiro irin wannan dokar musamman saboda a rufe bakin jama'a to ba mai kyau ba ne. Shirin Indomie ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana, a ciki har da hujjojin da ya sanya Farfesa Babagana Umar Zulum na jihar Borno ya gayyato 'yan sa kai 150 daga ƙasar Kamaru domin su taimaka wa Najeriya wurin yaƙi da ta'addanci na 'yan Boko Haram a yankin shi. Sai a dakace mu. Hannunka mai sanda yau nake iyaye na, nuni da nishaɗi ne nake wa babana. Yau gyara kayan ka bashi mai da murana, ya shugabana in har ka ɗauki zance na. Abinda ka tara ka aje gidan kwana, da wanda kan yi bushasha kake tsumin ƙauna, to wanda ka bayar za shi yayi wa rana. Gidana in yanzu ka ga laifina, ai za ka gane rantsai da mu cikin rana. Gidana da za ka ɗauki zance na, da Allah da ka haye hasashe na. Ku taimaka mini gunda katar da kukana, dan kar na karar da ruwan cikin idanuna, suna da rana a gaba zubar hawaye na. Washin kwaruhi da jiki da hankali dana, sun yarda ranar tsayawa tana tsun kwana. Washin kwa labari na wuta da aljanna, anya bani Adam ya aminta ko dana. Ya shugabana da ka amince zance na, mai za ya ruɗe ka da handama tsakar rana. Tuma da shirin Indomie ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Hassan mai na kai ne yankin arewa maso gabacin Najeriya gida gare ka. Na ga wannan dakaru 150 'yan banga da aka ɗauko daga Kamaru domin su taimaka wa Najeriya a wurin yaƙi da ta'addanci, kuma an ce da haɗin kai da goyon bayan sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro aka yi wannan tsarin, har ma an yi bukukuwa na basu motoci da hada ko fito da tsarin da za su yi aiki. Akwai abin da ya sanya wannan ya zama wajibi ne ba a bar sojoji ba kawai da 'yan banga da ke jihar Borno domin su yi wannan aikin? Wato idan ka duba yadda al'amura suke faruwa a arewa maso gabashin Najeriya, gaskiya shine wato shigo da ire-ire waɗannan 'yan bangan ko kuma 'yan sa kai ko sojan haya domin su taimaka wurin shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan abu ne mai haɗarin gaske, duk da cewar ana dai buƙatar samun wato sauƙi dangane da aika-aika na waɗannan 'yan ta'addan. In na mai da kai baya kaɗan, lokacin gwamnatin Goodluck Jonathan ta shigo da sojojin haya daga ƙasashen waje musamman ina jin Ukraine. A lokacin mun tambayi jami'an tsaron ƙasar nan suka ce ƙarya ne ba shigo da su ba, amma sai ga wani tsohon babban hafsa a rundunar sojin saman Najeriya lokacin da ake wata shari'a a nan kotun babban birnin tarayya Abuja ya fito karara ya bayanin cewar Najeriya ta shigo da sojojin haya daga Ukraine a lokacin da aka matsa daga Ukraine da kuma Afirka ta Kudu. To kuma ai waɗannan sojojin sun taimaka wurin samar da zaman lafiya da ya sanya har aka yi zaɓe na ƙarshe. A wancan lokacin da aka shigo da su kusan ayyacewa su suka yi yakin ma'ai, domin rawan da suka taka ne kai ga samun nasarar da aka yi zaɓe a wancan lokacin, duk da cewar dai a lokacin gwamnatin ta musanta haka. To idan haka ne, ni ina ganin a yanzu maimakon a ce wani gwamna ɗaya ya shigo da mafarauta ko 'yan sa kai daga ƙasar waje, to da sai gwamnatin ta ɗauki wannan abin da ya faru a gwamnatin baya a shigo da waɗancan waɗanda aka ɗauko su a baya su zo su taimaka mana a yi wannan yakin, domin dai bisa ga dukkan alamu wannan yakin wani abu ne wanda yaƙi ci yaƙi cinyewa kuma ya damu kusan kowa a ƙasar nan, kuma kusan kullum ana abu ɗaya. Yanzu kwanan nan ake gaya maka a jihar Yobe a Babangida ga satin da ya wuce ne sun shigo sun yi abin da suka yi su mayakan Boko Haram, wanda a lokacin ba a samu bayani ba sai jiya bayani yake fita daga headquarter sojan Najeriya cewar sun kubutar da wasu ma'aikatan kiwon lafiya guda 4 daga hannun 'yan Boko Haram din, sun kubutar da ƙarin wasu mutanen gari kusan sama da 20.
to kaga irin wannan abin da yake faruwa kullum abu ya kici ya cinye, to ya kamata a ce gwamnati a gwamnatance gwamnatin Najeriya ta ɗebo waɗannan sojojin haya ko kuma wanda za ce wanda za su ba da horo ko kuma samar da dabarun yaƙi a dakarunmu domin a yi wannan abin domin a yi shi a gama. Idan kana maganan ɗauko mafarauta ko sojin haya daga ƙasar Kamaru, ita ma kanta Kamarun ai tana fama da wannan matsalan ai. Saboda haka idan aka ce idan mutum ya ce zai baka riga sai ka rubuta wayarsa, tunda Kamarun tana fama da wannan matsalan, to ya kamata a ce sun zauna a ƙasar su ne sun shawo kan matsalan ƙasar su sannan su kawo mana gudumawa. Malam Nasiru, watakila Kamarun sojojinta sun ishe ta jami'an tsaron da su yi masa wannan aiki bisa ga gamsuwarta, amma ga alama a nan Najeriya akwai matsalar rashin gamsuwa, saboda kamar da yake cewa yaƙi cinyewa, kuma ana ganin cewa shigowa da mafarauta ko 'yan banga daga makwabtar ƙasa zai taimaka ma su 'yan sa kai na Najeriya, domin su ma suna da muhimmiyar kuma ita ce suke takawa wurin yaƙi da ta'addanci. Ana ganin ma an tura 'yan banga ɗin gaba-gaba gurin wannan yaƙin fiye da sojojin ke shiga gaba. Shi wannan bai zama hujja cewa tun da har gwamnan nan ya ga ita ce mafita gare shi, tun da shi ke ƙasa shi ke wannan, kuma yana zagayawa lungu-lungu na wannan jihar yana jin bayanai da halin da al'ummar ke ciki, watakila wannan shine mafi ala shigowa da wannan dakaru masu son kai na 150 kenan. To yanzu wato gwamna ya rena wato su 'yan sa kai na jihar Borno, a ce jihar Borno kap ko Najeriya kap babu inda za mu iya samo mutane da za su yi wannan yakin, sai mu je wata ƙasa mai mutane miliyan 25 kawai. To amma inda za ka je ka samu su ma suna fama da irin wannan yakin. Yanzu akwai wata jiha arewa da babu irin wannan 'yan banga da suke fama da 'yan satin mutane da 'yan ta'addanci ma. To wai me kwarewar waɗannan mutanen Kamarun da za a ɗauko, wanda irin wannan kwarewar ba su amfani da ita ba wajen dakushe irin rigingimin da suke faruwa a Kamar yanzu haka. Mutanen ɓangaren Ingilishi sun faware yanzu, kuma gwamnatin Kamar tana ji tana gani, tila yanzu sai sun zauna sun yi sulhu da su. Wannan ita ce ƙasar fa da ake so a je kuma a ɗauko mutane su zo nan su taimaka mana. Kuma idan muka dubi tarihin irin waɗannan tashe-tashen hankula a duniya waɗanda aka warware su, ba a yi amfani da irin waɗannan ba. Tarihi kamar in ka je FARC a Colombia sai da suka yi shekara 50 suna gallaza mutanen Colombia, ba a ɗauko sojojin haya daga wasu wurare ba. IRA a Ingila ba a ɗauko sojojin haya daga wasu wurare ba. Basque separatists na Spain ba a ɗauko sojojin haya daga wasu wurare ba. Badamanov na Germany ba a ɗauko sojojin haya daga wasu wurare ba. Red Army na Italy ba a ɗauko sojojin haya daga wasu wurare ba. Ga su nan bila adadin. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa a wancan lokaci kenan ma da ba a samu ci gaba ba, balle yanzu da aka samu ci gaba na hanyar yakin zamani da sauransu. Abu ba ganin rashin uwa ne kan sa a yi waɗaki, inda jami'an tsaron ƙasa sun yi aikinsu an gamsu kuma an murƙushe wannan matsalar tun shekara 8 da ta faro. Watakila magana ma a ɗauko wani daga wani wuri ya kawo ɗauki a Najeriya ma bai taso ba. Sannan daɗin daɗawa idan har idan gwamnati ita kanta za ta ɗauko sojojin haya su zo su yi yaƙi da 'yan Boko Haram a Najeriya, a samu maslaha ta hanyar zaɓe lokacin Jonathan, shi ashe kawo innan mutanen domin su taimaka wurin yaƙin nan bai zama a alaba kenan. Wato Faruku, duk abin da ya koro bera ya faɗa wuta to ya fi wutan nan zafi. To tun da ko mai ɗaki shi ya san inda ɗakin sake ruwa, Gwamna Zulum na Borno shi ya kowa sanin matsalolin da al'ummar Borno ke fama da ita. Idan aka ce Gwamna Zulum ya rena da wato ƙoƙarin dakarun Najeriya, sai a ce ba haka nan ba ne, domin ai ba sojoji ya gayyato ba, 'yan banga ya gayyato. Kuma waɗannan 'yan banga na Kamaru, idan ba ka manta ba, ai suna kan iyaka ne da Borno da Kamaru. Idan 'yan ta'adda suka zo suka yi ta'addanci Najeriya, sojojin Najeriya suka kore su, ai shigewa suke ɓangaren yankin Kamaru. Kuma dokar ƙasa da ƙasa ba ta yarda sojan Najeriya ya shiga Kamaru ya yaƙi waɗannan 'yan Boko Haram ba. Amma idan ya ɗauko waɗannan 'yan bangan Kamaru, su za su shiga cikin Kamaru ko ina suka shige su zaƙulo su a yaƙe su. Kaga ashe ɗaukar waɗannan 'yan bangan yana da amfani daga Kamaru. Faruku, ƙasashe 4 ne wannan yaƙi ya rutsa da su: Najeriya, Kamaru, Chadi da Nijar. Ba ka jin ta'asar da ake ma Najeriya, ba ka jin ana wannan wata ƙasa cikin ƙasashen nan guda 4. Saboda haka tun da ko Borno
ta sha babu daɗi ga wannan abin. Shi kuma wannan gwamnan ya zo da zimmar taka irin tashi rawa a gani, to in ya zo da wannan dabara bai kamata a yi saurin cewa bai yi daidai ba, domin tabbas waɗannan 'yan banga za su taka rawar da za a ji daɗinta, domin duk inda aka gurtsaci 'yan boko haram suka fada bangaren kamaru, to za a haɗa kai da 'yan bangan kamaru da 'yan bangan najeriya, tunda soja bai shiga su shiga su yi wannan aikin. Idan suka rika mai da hankali a cikin chadifa, idan can kuma babu haɗin gwiwa da aka yi ko ba a yi hayar 'yan banga daga chadi ba, tunda ka ga bai ɗauko 'yan chadi ba, to kila wato tarihinsu ya nuna cewa sun fi bankarawa wajen kamaru idan aka tursa musu a Najeriya. Bugu da ƙari shine idan muka duba kamar yadda masana tsaro da dama suke nuna fargaban nan kuma na da su. A jejiyan nan gwamnan Zamfara Matawalle yake gaya mana cewar mun sani cewar zuwansa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, amma sakamakon wato takalar wasu 'yan bindiga da 'yan bangan da gwamnatin baya ta ba su makamai ta ɗauke su 8,000 a Zamfara, shine abin da ya ƙara sabunta wutar rikicin da ake a Zamfara a halin yanzu, kamar da gwamna yake mana bayani. Abin da ake tsoro a wannan abin da gwamna Zulum zai a Borno shine, na sani cewar lokacin da Colonel Abdulmumin Aminu yake gwamna a Borno da lokacin General Bo Marwa, ana samun abin da ake kira 'yan kwanta-kwanta waɗanda galibinsu wato 'yan tawayen Chadi ne suke tsallakowa jihar Borno lokacin tana haɗe da Yobe, suke tafka aika-aika. To babban abin da ake tsoro a nan shine idan gwamna Zulum ya kawo waɗannan mutane, aka zo aka ci karfin abin da aka yi na Boko Haram, aka karya lagonsu, bayan an gama wannan yaƙi ya za a yi da su, domin baka da wani proper documentation da zaka cewar ka san mutanen nan, baka da yakinin cewar bayan an gama yaƙin nan ba za su sake dawowa ta ɓarauniyar hanya su ƙara tadawa mutanen Borno hankali ba. Amma Hassan, idan kogi zai ci mutum, ruwa za su ci mutum, in ka bashi takobi komi kaifinsa zai kama domin ya tsira. Halin da ake ciki yanzu ba zancen in an gama yaƙi mai zai faru ba ne, abin da ya fi damun mutanen Borno amma gama yaƙin tukuna. Sa'an nan bambancin wannan abin da aka yi a Borno da na Zamfara shine, Zamfara fa zauna aka yi sulhu, kowa ya amince da wannan sulhu. Idan wani da zo daga baya ya yi takala ya tada wannan yarjejeniyar da aka yi, amma a Borno babu wani sulhu, ba wani abu da ya faru. Saboda haka abin da ya fi komi mai da hankali shine a yi kokari a dakushe wannan abin ko ta wace hanya, in ya so in an gama a fito da wata dabara. Malam Nasiru, mu shiga bayaninmu na ƙarshe na rigingimu da suka kaure a hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya da ita rundunar 'yan sanda ta Najeriya ita ma. Yanzu dai kotun Justice Ian Ekop ta fito fili ta ce safiyar jiran 'yan sandan Najeriya da rundunar 'yan sanda ta Najeriya ita ke da hakkin ɗaukar kurata ga shiga aikin 'yan sanda, saɓanin hukumar kula da aikin 'yan sanda da ta ce kundin tsarin mulki ita ya ba damar ta ɗauki 'yan sanda ta yi masu ladabi, ta canza musu gurin aiki, ta ƙara musu girma, ta kula da horonsu da duk abubuwa na walwala na jin daɗi na haƙoƙinsu da ya kamata. Amma shugaba Buhari tuni kafin ma a yi wannan hukuncin abubuwa biyu sun faru. Shi dai safiyar shaidan ana zarginsa cewa ya ƙi bin umarnin kotun tun farko na cewa a dakatar da yin komai sai an gama sauran karar. Sannan shi shugaba Buhari ya fito fili ya naɗa wani kwamiti na ƙarƙashin ofishin ministan kula aikin 'yan sanda Muhammadu Mai Gari Dingaɗi na cewar a yi tsarin da za a ɗauki mutane 400,000 domin su shiga aikin 'yan sanda. Shin Malam Nasiru, kundin tsarin mulkin Najeriya ya riga ya faɗi waɗanda za su ɗaukar 'yan sanda aiki. Idan shugaban ƙasa ya naɗa wani kwamiti ba a bar wannan tanadin da kundin tsarin mulki ya ba, ba ganin zai iya kawo kace na ce a cikin ƙasa cewa an yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya karan tsaye, domin hukumar kula da aikin 'yan sanda ko ita kanta rundunar 'yan sanda ne kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba iko su ɗauki 'yan sanda. To ai wannan abin ya zama kwamacala saboda sashe na 6 fa na kundin tsarin mulkin shine ya yi bayani kan ayyukan da wannan hukuma za ta yi, kuma a ciki har da ɗaukan 'yan sanda, ko da yake ya ce jami'an 'yan sanda, bai fayyace ko manyan jami'ai ne ko ƙananan jami'ai kurata ba. Amma yanzu tunda kotu ta zo ta ba da nata bayanin, to bayanin da kotu ta yi shi za a ɗauka. To amma ganin cewa wannan abin na kotu, ina ganin shugaban ƙasa ya yi azarbaɓi da ya wuce ya kafa wannan kwamiti
a lokacin bai kamata a ce an yi wannan abun ba, sai a bari kotu ta fito da nata tukunna. In ta fito da shi, duk abin da ta fito da shi sai i zama shi kansa shugaban ƙasa yana bin doka ko kuma yana bin umarnin kotu, maimakon ya karan tsaye ya naɗa abin da yake so ya naɗa, ya sa wani minista ya ci gaba da wannan aiki. Mun gaji. Wato ai in ka duba abin da ya faru tsakanin hukumar 'yan sanda ƙarƙashin ofishin shugaban 'yan sanda na ƙasa da kuma ita wannan hukuma mai kula da ɗaukan 'yan sanda da tarbiyyantar da su, wato za ka ga cewa abu ne wanda 'yan Najeriya suke kallo a matsayin abin da wato bango ya tsage. Dalili shine kowa ya ji yadda su waɗannan hukumar 'yan sanda take cewa, hukumar kula da aikin 'yan sanda take cewa waɗannan mutanen da shi shugaban 'yan sandan Najeriya wato IG yake so ya ɗauka ba a tantance su ba, su kuma waɗanda suke so su ɗauka akwai matakai na tantancewa a tabbatar da nagartar waɗanda za a ɗauka, kar a ɗauki bare gurbi a cikin aikin 'yan sanda a yi ta samun ɓata gari daga cikinsu. To sai suka ce wancan 'yan siyasa ne ke dunkula sunayen mutanensu su kawo 'yan uwa da abokan arziki a ɗauka musu, da yawan su ma ba a tantance su ba, ba a magan su ba, ba a damu da takardunsu ko wani abu ba. To kaga idan aka bi 'yan Najeriya ba za su so a ce an bi wannan tsari ba, domin su ne za a watsa ma mutanen da za su zo su dame su daga baya. Madadin kare rayuka da dukiyoyin al'umma za a samu ɓata gari daga cikin ma'aikatan 'yan sanda idan ba a bi kyakkyawan tsari ba. Amma mun gani yanzu dai ai igiya ta riga ta sha ruwa ake cewa, domin kotu ta riga ta ce rundunar 'yan sandan Najeriya ita ke da hakkin ta yi, don haka duk abin da ta ɗauko, duk abin da ta riga ta yi shikenan shine tsarin da za a bi a Najeriya. Sai dai idan bayanan da suka yi ba a da su ba cewa su sun ce sun tantance, sun bi ka'ida, sun bi tsari, idan ba abin ba za a zo a samu matsalolin tsaro a nan gaba, domin an cusa bargurbi kamar yadda tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya taɓa ganowa cewa an samu har barayi ana sawa a cikin aikin 'yan sanda, kuma wani lokaci ana zargin ciniki ake yi, saye ake yi, ana ba da kuɗi ko ana rabo kamar alhorma wurin ɗaukar kuratan nan wurin aiki. To abin da za mu duba shine idan ba a bi ka'idoji ba, idan ba a yi abin da ke daidai ba, shi me wannan zai haifar ga sha'anin tsaro a Najeriya. So nawa ake kama masu satan mutane, 'yan sanda ke kama su yi hira da su da kansu, ko kuma su yi bidiyo ko su yi recording su ɗora jeho ma jama'a cewa suna da jama'a suwa cikin ma'aikatan tsaro. To idan suna faɗin haka sai a ɗauki wasa suke yi, domin ai wani abu da suke yi da gani kai kasan akwai ɓata garin ma'aikatan tsaro waɗanda ke aiki tare da su. To sun haɗu wannan abin sai ai wasa da shi, madadin yanzu a tsaya a rinka tantancewa, sai 'yan siyasa su rinka kawo sunayen mutane kurun ana ɗauka babu tantancewa don a cutar da talakawa. Hassan. Ni ina ganin cewa tun lokacin da aka fara rigima tsakanin shugaban 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya, babban matakin da a can lokacin shugaban kasa kamata ya ɗauka shi ne duk ya kore su, ya sa waɗanda za su masa biyayya, domin rigiman ya ci gaba ne bayan da ya kira su fadar ya musu faɗa musu nasiha, amma suna fitowa kuma suka ci gaba da rigima har da zuwa kotu. To haga za a ce an balo shirye tun rani kenan. To amma tun da haka ya zo faru kuma ƙararre kamar yadda tsare-tsare ya nuna cewar wannan aikin na hukumar kula da aikin 'yan sanda, tun da an bai wa ma'aikatar 'yan sanda, to abin da ya kamata shugaban kasa ya nan sai ya rushe hukumar kula da aikin 'yan sanda din. Sannan kuma ni zan yi farin cikin ga cewar in samu su kungiyoyin rajin kare demokradiyya waɗanda ba da jimawa ba za su fito su kai karan shugaban kasa da kuma bisa wannan abin da wanda ake ganin kamar karan tsaye ne ga ainihin shi kansa tsarin tsaron na kasar din. In aka yi kara zuwa kotu, to kotu za ta warware abin da yi, sai a zo a warware zare da abawa. Menene aikin rundunar 'yan sandan Najeriya, menene aikin hukumar kula da 'yan sandan Najeriya, menene aikin ma'aikatar 'yan sanda ta Najeriya. Ai idan ni ne shugaban wannan hukumar da membobi na wannan abun, kamata ya su sauka su resign su tafi kawai su bar aikin, dan ba a bukatar su. Ni ne shugaban kasa da aji da wannan ma'aikatar gaba ɗayan su kuma na rusa su, saboda na ba su umarni sun ƙi bin umarni na, saboda haka kowa ya tafi gida ya je abin da yake so in haka yake so. Nasiru, ai kundin tsarin mulkin Najeriya ya fayyace aikin hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya, kuma aikin ta kamar na sa ido ne akan rundunar 'yan sanda ta Najeriya wurin tabbatar da an hana badakala, an hana zalunci wurin ƙarin girma ko canza wurin aiki ko ɗaukar aiki da dai sauransu. Shin
idan yanzu kamar da ake gani cewa shi sufeto janar 'yan sanda ana zargin shi ma bayan magana ɗaukar aikin ma yana ƙara ma'aikata 'yan sanda girma, yana canza horon aiki, yana musu abubuwa dai da dama wanda hukumar nan ke cewa aikinta ne amma ya kwace yana yi. To yanzu tun da kamar an kwace ayyukan nan, anya aikin 'yan sanda na Najeriya zai ingantu tun da abin da ke yi masa tarnaki ko daidaita shi kamar ba iya yin wani tasiri, kusan za a iya cewa babu hukumar kula da aikin kenan? A babu hukumar kula da aikin, saboda wani babban aiki ma da ita wannan hukuma ya kamata ta yi, ya kamata ta rika binciken da 'yan sanda suke yi, saboda a sami wato monitoring. Ai in aka ce a sa ido, to kaga wannan harkar ma ta lalace kwata-kwata, wadda ita ce babbar harka da ya kamata aikin ɗan sanda ya gyaru. Idan akwai wasu wanda za su sa musu ido, to an ce masu sa idon ma ba su isa ba. To ina jin da bayanin Nasiru Zaharaddin muka zo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan ranar. A madadin shi da Hassan Maina Kaina da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallo ko sauraron mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye na baya da muka gabatar. Mu huta lafiya.